ka in take ka da mota. Sati biyu kenan kai kadai nake farauta. Kana tunanin zan gudu ne da sun doka ba. Ana cikin koyar muke an ba sai an soka a jama ta. Ina muka zo ne yaro. Ga yango. To kuma na kauce mala. Ko kusa ga yaro ina muka zo ana magana. Ko kusa ga yango. Wani irin hakuri ana magana malam kana tsoron ka san ko da hake magana. Na ofisa ya hankuri. Kai ai subhanallah ke haruwa ofisa ruwa ga da cije nan ko ga muna cikin point ne suka zo wai ya zo ko ya goyo ni tsoho something da wani yana hadin losses ne shi yasa ka damu da Allah bari su wuce kaga tsoho ne daga ka kyale su da Allah ka saba ta mana lokaci amma uga ka san akwai matsalar aiki ba tsaro da sauran ka kyale shi da Allah barke da wallahi ta dawo doka wani mamma ga rashin labari Larabi kamar mun wuce T-Swag. Duba ta miro in shine ka yi reverse. But take it easy a bayan mun wuce stars. Karka damu da wani shine kawai yi reverse. Wait in ka gudu zan bi ka take ka da mota.